Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokacin. Sannan mu da sake saduwa a cikin shirin Mu'amala News, inda muke kawo muku muhimman labarai cikin takaitaccen lokaci. Ga kanan labaranmu na yau. A Najeriya an shiga sabon mataki na siyasar ƙasar yayin da kamfen ɗin zaben shugaban ƙasa da na majalisar tarayya na shekarar 2027 ya fara a hukumance. Hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC ta buɗe damar fara kamfen ɗin zaɓen ne tun daga ranar 19 ga watan Agustar shekarar 2026, yayin da zaɓen shugaban ƙasa da na majalisar tarayya aka tsara gudanar da shi ranar 16 ga watan Janairun shekarar 2027. Shugaba Bola Ahmed Tinubu na neman wa'adi na biyu yayin da wasu daga cikin manyan masu hamayya da shi, ciki har da Atiku Abubakar da Peter Obi, su ma suke shirin neman kujerar shugaban ƙasa. A yayin da kamfen ya fara, tsaro da halin tattalin arziki da tsadar rayuwa na daga cikin manyan batutuwan da ake sa ran za su mamaye muhawarar 'yan siyasa da masu zaɓe. Haka kuma wasu daga cikin manyan 'yan takarar sun rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya, inda aka yi kira da gudanar da kamfen cikin lumana tare da kaucewa tashin hankali da kalaman ƙiyayya. A Adamawa, jam'iyyar APC ta fara wani gangamin neman goyon bayan sake zaben shugaba Tinubu tare da neman goyon bayan 'yan takarar majalisar tarayya. Yayin da zaben 2027 ke ƙara matsowa, hankali yanzu ya koma kan abin da kowace jam'iyya da ɗan takara za su gabatarwa 'yan Najeriya, musamman kan tsaro, tattalin arziki da kuma rayuwar talakawa. Wannan dai su ne takaitattun labaran Mu'amala News na yau Alhamis 20 ga watan Agustar shekarar 2026. Ku ci gaba da bibiyar tashar Mu'amala TV domin samun labarai da kuma sauran shirye-shiryenmu. Ni ne dai naku Ibrahim Ismail Salanta. Assalamu alaikum.